Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da zuwa Rahama 24 TV. Dan na subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Yar Gantali kashi na 6 tare da ni mai gabatarwa Mama Aslam. A sha sauraro lafiya. Jan hannunta inna ta suka shiga ɗaki tana faman rarrashinta. Haba shalele na da zubta hawayenki akan wannan matsiyacin mijin naki da bai san kaddara ba. Kefin matar manya ce, ko sakin ke za ki samu wani mai arzikin ki auren. Sai bayan la'asar baba ya shigo gidan ya dawo cin abinci. Kawai sai ya tarar da Faiza a gidan. Ke me ya kaki gidana yanzu? Ashe ban ce miki kar ki ƙara zuwa gidan nan ba dalili ba. Cikin ina ta ce, shi ne ya ce na tafi gida sai ya neme ni. Baba ya ce, ya min daidai, ai da ma sakin ke ya huta. Kin ga sai ki ji daɗin yawo da kyau, a zafafe yake maganar. Ya ci gaba da cewa ki zo ki fice min daga gida yanzu nan, ba ni da mazaunin ki a gida nan. Ina kake so ta je yanzu malam? Inna ta faɗa. Duk ma inda za ta tafi ita ta sani. Da sanda take yawo ne nake nuna mata inda za ta je? A fusace ya zancen. Ganin ran baba ya ɓaci matuƙa ya sa Faiza ta ɗauki akwatin ta bar gidan jiki a sanyaye. Inna bata yunƙurin hana ta ba, haka kuma bata koma magana a kai ba, dan ta san komai zai iya faruwa idan ta tanka. Tafiya take janye da akwatin da cike da tashin hankali da kuncin zuciya, sai tunanin take faman yi. Fuadu kwatun bayan fitar ta yake kwance akan kujera yana cin zafi a cikin zuciyarsa. Ya ma rasa tunanin mai zai yi. Da ya ga yana neman sakawa kan ciwon zuciya akan wata shashasha kawai sai ya tashi ya wanka ya fita. Yanzu ina za ta je tunda baba ya kore ta. Gidan ƙawarta Laure ya faɗo mata a rai, kawai sai ta ƙudiri zuwa can. Ci gaba da tafiya ta a kafa, ta yi nisa a tunaninta, kawai sai ta ji hon ɗin mota a bayanta. Kowai gowa ba ta yi ba ta ci gaba da tafiyar, shan gabanta mai mota ya tare da taka burki. Tsayawa ta yi cik a gun, buɗe motarsa ya fito yana yi mata sallama. Ɗagowa ta kalle shi, ƙirjinta ya buga da ƙarfi dam. A ran take cewa mutumin nan ne na watannin baya da yake bibiya ta, to me yake nema a gare ni bayan na faɗa mai ni matar aure ce. Katse mata tunani da cewa magana fa nake baiwar Allah. Bawan Allah, na gaya ma ni matar aure ce har da 'ya'yana 3. Me yasa kake bibiya ta? Faiza ta faɗa. Murmushi Alhaji kana ya ce, da farko dai suna na Alhaji Dauda Nera. Abin da yasa nake bibiyar ki shine ina so na aure ki ne. Domin ban yarda cewa kina da aure ba. Don ganin ki da nake yi kusan kullum kadai ya isa da tabbatar min da cewa ke ba matar aure bace, sai dai bazawara. Kallon shi kawai Faiza ta ji ciwon maganarsa, amma sai ta basar kawai ta ce, to shikenan naji. Yanzu ina kan hanya ne, sauri nake yi. Ya ce mata, to mu je na sauke ki inda zaki, in ya so sai mu ƙarasa zancen a mota ko? A ƙofar gidan Laure ya sauke ta, sai fara'a take suka yi sallama ta shiga gidan. Ranta fal murna tuni ta manta kuncin da take ciki. Sai murna take ta yi sabon kamu, ta samu mai arziki. A ran take ji, ko da ma a ce Fawad ya sake ta yanzu ba ta da abin bakin ciki. Da sallama ta shiga gidan dauke da fara'a a fuskarta. Laure da ke wanki a tsakar gida ta taso da murna ta tana yi wa Faiza oyoyo. Tabar mata dauko ta shimfida a tsakar gidan tare da faɗin bismillah ƙawata. Zama ta bayan sun gaisa. Laure ke tambayar ta labarin ta ji a gari cewa Faiza ta yi hatsari har ma Simra ta mutu. Ke ko ina kika ji wannan labarin? Faiza ta tambaya tare da kama haɓa alamar mamaki. Murmushi Laure ta ce, ai ƙawata zancen duniya baya boyuwa. A unguwar da naji ana faɗa wai garin yawon gantalinki kin kashe yarki. Turba ne fuska Faiza ta tare da faɗar mutanen duniya da an yi munafukai. Wato har an baza ni a gari daga kaddara ta faɗa min ko? Laure ta ga ƙawarta ya ɓaci ta ce ya haƙuri ƙawata, ban faɗa dan ɓata miki rai ba. Yanzu me labari? Ya na ganki da akwati? Ta yi baki ta kamar za ta yi magana. Sannan ta kwashe duk abin da ya faru ta faɗa wa Laure. Jin da kai Laure ta ma kasa cewa komai. Faiza ta ɗora da cewa shi yasa na zo gunki don ba ni da ƙawar da tafi ki kaf garin nan. Kuma kin ga ke bazawara ce, mijinki ya rasu, daga ke sai yara a gidan. Ba damuwa, kar ki ji komai, ai nan gidanki ne. Amma ni dai shawarar da zan baki ita ce, ki je ki ba mijinki haƙuri ya bar ki zauna a ɗakin ki, shine mutuncinki. Laura ta faɗa. A can gidan Faiza kuwa abin duniya ya dami Inna, sai tunanin take yi ina Faiza ta shiga yanzu. Gashi na tsoron tarar baba da zancen, dan a yanda ran shi ɓaci ita kanta zai iya korarta daga gidan. Idan ta yi magana, dole ta haƙura ta dinga yi wa ‘yarta ta addu'a.
duk sai inda ta ji ta tsani Fawad dan shi ne silar faruwar wannan abun. A gidan Laure ko Faiza ce zaune a kan tabarma har yanzu bayan ta gama cin abincin da Laure ta kawo mata. Ta shiga bata labarin Alhaji Dauda Nera da alƙawarin auren da ta masa. Kana ta ɗauko sabuwar waya keypad da ya bata ɗauke da layinsa a ciki don su riƙa gaisawa kafin ya sai mata babba. Zaro ido Laure ta tare da faɗar, baki da hankali ne Faiza da aurenki zaki yi wani alƙawarin aure? Kin ban mamaki wallahi. Dariya sosai ta kafin ta tsagaita da dariyar ta tare da cewa, ai na gaya mishi ni matar aure ce amma da alama bai yadda ba. Sai cewa ya to ya ji duk da haka yadda nake da dirin nan gaskiya ba zai iya haƙura da ni ba. Na je na kashe aure na. Na aure shi ya yi min alƙawarin mallaka min duk abin da nake so kama daga kan gidaje, gonaki da sauransu. Laure da ta gama tsinkewa da al'amarin ƙawarta ta har ma tana da tunanin ko dai hatsarin da ta yi ya taɓa mata ƙwaƙwalwa bata sani ba. Ta ce to naji yanzu ya zaki da auren Fuad da ke kanki. Wata dariyar ta kuma shekewa da ita tare da faɗar, ni na san me zan yi akai ba ruwanki. Ki bi a hankali dan dai motar kwaɗai ba ta sauki ka akwai ina sai ta wulaƙanci. Laure ta faɗa tare da tashi ta bar gun dan abin na ƙawarta ta yanzu sai addu'a kawai. Bayan kwana biyu Fuad ya dawo gida da maraice yana zaune yana kallon yadda duk gidan ya sauya. Duk gidan ya yi ƙura ga datti ko ina ba kyan gani. Gashi bai da lokacin gyarawa Faiza ce ta faɗo mai a rai. Limshe ido ya san da tana gidan da yanzu gidan ya ɗau ƙamshi don Faiza akwai tsafta. Amma bayan da ya iya dole ya ɗauki kyakkyawan mataki a kanta. Idan ba haka ba za ta ci gaba da janyo mai masifa a rayuwa. Har ya fara tunanin maida ta bayan sati biyu. Sallamar da aka a ƙofar fat ɗin ne ya katse mai tunanin da yake yi. Cike da mamaki yake kallon tare ta ƙaraso ciki. Shanyi mamakinsa ya haɗe rai tare da faɗar, me ya kaki? Me ya dawo da ke gidana a daidai wannan lokacin? Ban ce ki zauna a gida sai na neme ki ba. Wani shi'umin murmushi ta sakar masa wanda ya kasa gane fassarar shi. Ta ce da'ina da kai gajen haƙuri. Da kai haƙuri ko da baka tambaya ba zan sanar da kai me yake tafi da ni. Dan ba zama na zo yi ba. Kwara mata ido yana jiran jin jawabinta. Har ya faɗa wata duniyar. Murar ta ya jiyo tana faɗin zuwa ne ka bani takardata. Shi ne kadai abin da ya dawo da ni. Sororo yana kallon ta har sai da ta maimaita sannan ya ce, kina nufin so kike na sake ki? Kwarai kuwa don ban ga amfanin zama da igiyar aurenka a kaina ba tun da ka tsane ni. Share ta kawai yayi koma ya zauna. Ta matso kusa da shi tana cewa, idan har ka haihu ga iyayenka kuma kai dan halas ne to ka bani takardata. Cike da tsanar da ya dago ya kalle ta tare da fadar, tabbas zan nuna miki ni dan halas ne gaba da baya. Duk da cewa saki baya cikin tsari na, amma tun da kin nema da kanki ki je na sake ki saki ɗaya. Sai da kirjinta ya buga da ƙarfi amma tsabar rufe mata ido da abin duniya sai ta dake ta yi shewa tare da fadar, godiya nake malam Fawad da ka taimaka ka rabu da ni, ka raba ni da igiyar aurenka ta tsiya. Da hannu kawai ya nuna mata kofa. Dariya ta kuma shekewa da ita. Ta ce, idan ka haƙuri yanzu nan zan bar maka matsiyacin gidanka tunda na sami abin da na zo nema. ‘Ya'ya kuma ka rike na bar maka, a shekarar nan zan haifi ɗan gata. Daga haka ta fice daga gidan tana murmushi amma ƙasan zuciyarta tana jin zafi da raɗaɗin sakin da duk da cewa ita ce ta nema. Gidan Laure ta koma tana jiran dare yayi Alhajin ta zo su sha hira. Da dare kuwa ya zo ya kawo mata sabbin turamin atamfa 2 na 10,000 tare da babbar waya touch da kuɗi naira 10,000. Amma ya gaya mata ta tattala wayar shi baya son sakaci. Sannan ya gaya mata baya son a ɗauki dogon lokaci tunda dukansu ba yara bane ba. Alhajin zai kai kimanin shekaru 60 a duniya. Wani tsamurarre da shi marar ƙiba ya fi kama da irin kamun yunwa ɗin nan. Faiza ko bata damu da shekarunsa ko yanayin jikinsa ba. Murna kawai take za ta auri mai kuɗi. Har bakin mota ta raka shi, motar da ya zo da ita yau ta fita shekaran jiya kyau da tsada. Abin da ya ƙara rikita Faiza kenan duk sanar za ta kuma ganin shi da wata kalar motar da wasu kalar kayan na daban take ganinsa. Baya maimaita mata mota ko kaya. Shiga motar ya wuce ita kuma ta koma ciki sai tsaga murmushi take yi. Ni ko nace anya Faiza kin yi dace kuwa? Daga shigar ta gidan ta soma bawa Laure labarin Alhaji cewa ya ce baya so a ɗauki dogon lokaci ba ya auren ba, kwanan nan yake so. Laure ta dube ta a mamakince ta ce,
To ke wace amsa kika bashi? Cewa na yi to sai ya turo. Faiza ta faɗa. Ƙara cika da mamaki Laura ta. Tabbas ƙawata ta samu matsalar ƙwaƙwalwa. Ta faɗa a ranta, a fili kuwa cewa ta anya kina kalau kuwa Faiza? Aure cikin aure zaki? Dariya Faiza ta saka, sai da ta yi mai isar ta sanan ta ce, au, ashe fa na manta ban sanar da ke cewar fa da ya sake ni ba ko? Ki haƙuri, na so in faɗa miki ɗazun ɗaukan zuwan Alhaji ne mantar da ni. Zaro ido Laura ta tare da dafe ƙirjinta. Yaushe ya sake ki? Ta tambaye ta cike da kaɗuwa. Murmushi Faiza ta yi tare da faɗa, ɗazu na je na saka shi a gaba sai da ya sake ni. Dama ba kina tambaya ta yaya zan yi in yi aure ba? To yanzu fa, in ce dai yanzu zan iya yin aure na ko? Cike da tsoro Laura take kallon ƙawarta ta, a ran take tunanin ko da a ce Faiza ba ta da taɓin hankali to lallai tana da aljanu. A gidan Alhaji Umar kuwa, Fawad ne a zaune a gaban mahaifinsa yana yi masa faɗan me yasa ya kori matarsa. Ka je ka dawo da ita yanzu nan. Ai haƙuri za ka ci gaba da addu'a tare da mata nasiha. Abbansa ya faɗa. Sun kai da kansa ya cike da ladabi ya ce, ai abin mun rabu da ita shekaran jiya. Kana nufin ka sake ta kenan? Abban ya tambaya. Shiru yana so sakiya kamar marar gaskiya. Ka ban mamaki Fawad. Ina tunanin kana da hankali ashe baka da shi. Kaf dangin mu ka taɓa ji yayi saki. Sai a kanka aka fara cikin faɗa yake zancen. Ya haƙuri Abba, wallahi ita ce ta neman. Har da cewa ta idan ni ɗan halas ne na sake ta fata faɗa Abba. Fawad ya ɗan marerece. Jiki a sanya Abba ya ce shikenan. Tashi ka je Allah ya maka albarka. Allah ya kyauta. Fawad ya tashi. Ya nufi sashen iyayensa mata. Bayan kwana biyu, Laura ta ga al'amuran ƙawarta sai addu'a. Sai ci gaba Faiza take da shirye-shiryen aurenta. Laura ta ce, Faiza, na ji kina zancen aure da iddar ki fa. Ko ba za ki iya bane ba? Au, kin ga wallahi na manta ashe fa sai na yi idda ko? Bari Alhaji ya zo na sanar masa. Duk da na ga har yanzu bai yarda da cewa ni ina da aure ba. Alhajin na zuwa ko ta sanar mai cewa dole fa sai ya jira ta yi idda sannan su yi aure. Sai a lokacin ya yadda ta taɓa aure amma yana mamakin yawo irin nata. A ransa ya ce wani abu wanda ban san ko menene ba. Ya yi kwafa tare da jinjina kai alamar cewa zaki shigo hannuna ne. Faiza ko sai da ta kwatanci lokacin da baba baya shiga gida sannan ta je. Ta sanarwa inda ta sami miji mai kuɗi har ma fawa da ya sake ta. Tana gama idda za ta yi aure. Zo ka ga murna gun inna sai da ta ranga gudan sau 3 kafin ta ce, dama na gaya miki ke matar manya ce. Ko sakin ki yayi shike da asara da wuri zaki sami miji ba gashi ba kuwa zance na ya tabbata. Murmushi kawai Faiza ke tsafgawa ta ɗauko kuɗi tare da kayan da Alhajin ya bata. Ta nuna inna kana ta bata 5,000 da turmin atamfa ɗaya. Inna ko baki har kunne sai albarka take sakawa Faiza. Tare da bata ƙwarin gwiwa ta yi aurenta ta bar mishi yaran shi a gunshi. Kafin baba ya dawo Faiza ta bar gidan. To anan za mu tsaya sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.